wallahi duniya sai ta tsaki uban yarinyar nan yana da rai amana da ibar maka kake nema ka ci amana ka kirke masa alƙawari haka dama aka ce a dinga yi haka rayuwa take ke farmata ba ki ga wallahi muddin ina da ba a isa Mustapha ba zai aure Amra ita na ga miki na faɗa kuma na ga miki ba ku isa ki canza kada ma ki kama wannan kenan ma gaba ɗaya ka karya alƙawarin da ya ɗauka kar ka manta musu fa an riga an saka musu baiko tun yana da rai ya musu baiko an ba shi ita aure ne ya rage ba ɗaura ba sai yanzu ba mu za ka ci amana uban Amra to tun yana da rai ya musu baiko shikenan mu Allah ya yi mu akilai ba mu da hankalin da za mu ga cewar cutarwa ne a wurin can sannan mu ce mun juya shikenan dan ya faɗa ya tafi abin da ke so da ta cutarwa sai shi fa take yi auren farin sai a kansa mata haka kawai to ba za ta aure ta ba in dai ina gari idan kana da manufa ta kai abun kawai wallahi kana da wata manufa ne akan yarinya nan wallahi ka manufa ki ban mare idan wani ciki wannan yin zai dan me sa tabbatar miki ko kin so haidar za a hada ta da shi ni na faɗi oho manufar ka kenan to yanzu na san maganar taka to ina da rai ina da hakki ta ni na haife ta ya ta ce wallahi ni ma ina da hakki ba za a yi wuta to ke kika haife ta to ki zai ta aure da kin sa hukuma na nan karka ba ta samu wallahi ba ku isa ku shiga hakkin Amra ba wanda ke so za a bata wallahi kin kare ne kin hana ai marinya a wurin kaka a samu wata manufa da wata manufa to wata manufa wallahi ba za a yi ba ke yi manufa da tare to ga manufan nan kina nema ki raba su ka ci amanar Alhaji ka ci kunya wallahi ka ci kunya wallahi kika ci ka ci amanar babanta kika ya riga ya ba ki yana zo yana ka an sa kira wallahi ni kike ce baba idan ka nake kuma ina ga ni kike ga baba an ga maka ba dan mon dan gidan ka nake kai ka san waje ba zan kare ba wallahi to me kaki ki ta mana kan wannan za a hawa zuci to kai